Huru gare ku. Welcome, please. Nisa, Rarara, any personalities are already seated, please. Don Allah, Adya Zauna, Shetima Mansur, Nadawi, daga Yarwa, jihar Borno ya isa wannan guri domin ya bude manhajarsa. Alhaji AA Zaura, Your Excellency AA Zaura, you're welcome. I will welcome you to this video. Shetima Mansur. Wannan filin na amarya da tawagar masoyan amarya da Ashobibe friends of the bride Shetima Mansur. Bapak Cilebu, mungkin kita muna masa masyarakat di sini.
Humaira amarya. Baba na zauna ka huta ba. Huta ka huta. Aisha Humaira sun kaɗai za su fito wannan wuri domin wani da family sun kaɗai za su fito. Stage in na kowa ya zauna. Duka waɗanda suke stage in na kowa ya zauna. Duka waɗanda suke gurin nan muna godiya da karanci. Mun san duk wanda yake nan soyayya da ƙauna ce ta kawo ku. Amma ku tsaya wani abin da ya kamata. DJ wani da gama cikin shiri idan DJ Wajen kuma yana tare da DJ Lilo da others don Allah.
Wanda